Barkanku da zuwa jama'a wannan TV ɗinmu, gidan TV ɗinmu, wannan channel mai suna Ilimi TV. Yau zai muku bayani ne akan maza. Zai muku bayani ne akan maza da cewa maza sun kasu kashi huɗu. Wato bincike ne aka yi gaba ɗaya a duniya, bincike aka yi aka fahimci cewa maza sun kasu kashi huɗu ne. To menene wannan kashi huɗun da maza suka kasu? Shine bayanin da zan yi akai yau. To amma kafin yin wannan bayani ina so ka yi ko kuwa ki min wani abu guda. Ina so ku dubi karkashin wannan bidiyo za ku ga wani jan akwati subscribe sai ku danna shi. Za ku ga kuma wani kararrawa hakan nan ku danna shi saboda idan muka yi bidiyo kowane lokaci YouTube za ta sanar da ku. Saboda bare wuce ku ba sai ku samu kuna bin mu kuna gani kuma. To yanzu maza sun kasu kashi huɗu. Menene amfanin kasuwan maza kashi huɗu? Wato an sa kasuwan maza kashi huɗu saboda ya sa ki fahimci wanene namiji. Ki fahimci wanene namiji, ko da mai gidanki ne, ko da saurayinki ne, ko da kaninki ne, ko da yayanki ne. Ki iya gane cewa ga yadda maza suka kasu. Sannan kuma idan kika sani za ki fahimci me yasa yana da halin da yake da shi. Me yasa yana yin abu ko kuwa yana gudanar da rayuwarsa yadda yake yi. Idan kuma kika sanin ɗin zai taimake ki zauna lafiya da shi. Zai taimake ka zauna lafiya da shi. So shine dalilin wannan bincike da aka yi. Bincike na nuna cewa akwai maza wanda ake ce da su sanguines. Na ɗaya ana ce da su sanguines. Waɗanne irin mutane ne sanguines? Ko kuwa waɗanne irin maza ne sanguines? Sanguines mutane ne wanda za ka san suna da yawan bayani, suna da yawan surutu sosai. Sanguines suna da yawan surutu. Mutane ne wanda ba su nan natsatse sosai. Suna da yawan surutu hakan nan. To idan ka ga mutum na da surutu ainun, to ka san ko kuwa ki san cewa wannan mutumin sanguine ne. Kai yanzu idan sanguine abokanai suna zuwa hakan nan, idan ko suna hira suna tafiya, to wanda shi sanguine ne yadda za ka gane za ka samu shine muryarsa ya fi na kowa, shi kuma shine yake so duk wani bayanin da aka yi sai ya sa baki a ciki. Kai kana wani ma na bayani sanguine zai tare ka, zai so shi zai gama wannan bayani sai dai kai ka ji nashi. To su suna da za su dominating ko kuwa duk wani tattaunawa suna mamaye kowane tattaunawa, kowane discussion suna mamaye shi. To yadda za ka san wanene sanguine, yadda za ka san mutum namiji shi sanguine ne. To kamar yadda na faɗa ba su nan natsatse sosai saboda haka za su iya yawan mantuwa hakan nan. Sannan wani abu kuma da sanguine shine sun iya abokantaka da mutane. Idan kika samu mutum sanguine ko mai gidan ko mijinki sanguine, yanzun nan zai je haka ya haɗu da mutane ko da a mota ko da a kasuwa kawai za ka gan ya soma hira da su. Kafin ka ankara ya dawo sun dawo kamar abokanai. Sun dawo suna hira. In ka ga sanguine na hira da mutum za ka tuna cewa kamar ya yi shekara ɗaya da shi. Amma kuma mai yiwuwa kwana ɗaya ne ko kwana biyu kawai suka yi. To ke yanzu a ke matsayinki na mace ya kamata ki gane cewa akwai mazan da su sanguine ne. To idan Allah ya baki mai gida ko miji wanda shi sanguine ne, ya kamata ki fahimci wannan. Sai ki bi da shi a yadda yake ɗin. Saboda wannan halitta ne wanda ba za ki iya canza ba, sai dai ke ki canza ki accommodating ko kuwa ki yadda da hakan ɗin. Idan kika samu namiji sanguine da yake shi yana yawan abokantaka, idan ya yi magana da mace ko kuwa yana hira da mace za ki yawan gani kamar yana neman mata ne ko kuwa wani abu hakan nan. To amma babu shi ba wai kuna mace ko da ma waye ko mace ko miji ko yaro ko babba ko tsoho ko yarinya za ka samu cewa yana da yawan bayani, yana da yawan kalamai. To ke a matsayinki na mace idan mijinki sanguine ne ya kamata ki gane ki fahimci hakan ɗin. To na biyu abin da za ki gane da sanguine, an zo an fahimci cewa bincike ya nuna cewa mutanen da sanguine ne za su iya kamar harkan kasuwanci, irin harkan saya da sayarwa. Saboda suna yawan abokantaka da wuri, haka kuma za su iya saida wa abokanansu abin da suke sayarwa. To in ka samu ɗan kasuwa sanguine,
to zai yayyafa sosai, zai yi girma, akwai chances na cewa zai yi girma sosai. Za a samu bunkasa, za a samu cin gaba a wannan kasuwanci saboda ya iya hira, ya iya magana, ya iya bayani da mutane. To malam ko kai kana kallon wannan, ko da a ce kana da shago ne ko kana da wani kasuwanci haka, idan ka samu wani wanda shi sangun ne, wanda yana cikin yaranka ko masu maka aiki, to ya kamata ka sa shi a inda ake sayar da abu. In ka sa shi a inda ake sayar da abu, to da ikon Allah za ka ga kawai ciniki ne ake ta yi. Saboda me? Saboda mutum ne wanda ya iya bayani a bakinsa, saboda mutum ne wanda yana da bayani, saboda mutum ne wanda ya iya yin abokantaka da mutane sosai, ya iya hulɗa da jama'a, maza da mata, yara da manya, tsofi da sauransu. Duk dai mutane, kowane addini, kowane yare, kowane kabila, kowane ƙasa, shi sangun ya iya bayani, zance ne gare shi. To wannan shi ne ɓangare ɗaya wanda ake kira sanguine. To akwai kuma na biyu, bayani na biyu shine akwai wanda ake ce musu choleric. Choleric ɗin nan shi mutum ne wanda shi kuma yana da yawan zafin zuciya. Choleric yana da yawan zafin zuciya sosai. Abu kaɗan idan ya ji haushi zai tafasa kamar duniya ne za ta naɗe gaba ɗaya. Shi yana da zuciya irin zai iya yi faɗa ko da ma da waye ne, ko da ma menene bai damu ba. Musamman a ce ko ka ci zalinsa, ko kuwa a ce kamar an yi wani rashin adalci ko wani abu. Choleric zai iya shi ya ɗauki darajansa ya ajiye a gefe, ya je ma yana dambe a titi, ko da ma a ina ne bai damu ba. Mutum fa za a gan shi gashi nan babba mutum wanda ya fahimci, na da basira, ya fahimci rayuwa, amma za ka gan ya ɗauki darajan shi ya ajiye a gefe, zai koma ne ya yi faɗa, ya dambe da mutum. Saboda me? Shi mutum ne mai zafin zuciya. Shi kuma haka aka yi shi. To ina shi choleric zai yi kyau a samu choleric soja. Idan aka samu choleric soja, to idan inda ake bukata a je a yi aikin karfi, ko kuwa a je a yi wani abu faɗa, ko kuwa harbi, ko kuwa wani abu irin abun da dai zai zama jarumi irin ba tsoro hakan nan, to idan ka sami choleric, kar ka nemi wani kuma. To ya amfanin su ko kenan, ko kuwa irin aikin da ya dace da mutane choleric kenan. Kai choleric bari in gaya maka, choleric in ya zo ya same ka kana kuka, haushi yake ji kamar ya mare ka, zai ce a kai kana namiji kana kuka, kai ba jarumi ba, kuka me kake? Ko da mene ya faru a duniyan nan, kai namiji za ka jajirce, ba za ka bar hawayenka ta fita ba. To kaga halin choleric kenan. Choleric ne mutum wanda yana da ƙarfi, yana da son faɗa da sauransu. To malama bari in gaya miki, idan aka yi kina da miji choleric, to sai ki fahimci ga yadda yake. Ga yadda choleric yake, sai ki bi da shi yadda ya dace. Sai ki bi da shi yadda yake. Ki bi da shi yadda yake, hakan kuma za a zauna lafiya lumus. Ko da kaninki ne, ko da yayanki ne, ko da mijinki ne, ko da dai waye ne ma, ko makwabcinki. Ya kamata ki gane cewa in mutum choleric ne, ki bi da shi yadda ya kamata, ki kiyaye a zauna lafiya. In kina da miji choleric, sai ki bi da shi a hankali, saboda a haushi ma zai iya sa ya zabge ki da mari, ko kuwa ya yi wani abun da kin ga ba shi ba. Kuma gashi kina nan kina wahala, kina jin zafi, ba saboda kuma ba, saboda kin kasa fahimtar cewa shi wannan mijin naki choleric ne. To bayanin ɗin zan sayar da shi a nan, kar bidiyon ya yi dogo da yawa. Zan zo akwai part 2, akwai sashi na biyu, wanda zan yi bayani, ci gaba da bayani akan kasuwa 4 na maza a duniya, da kuma yadda za ka yi amfani da shi, ko za ka yi amfani da shi saboda a cima buri, ko kuwa saboda a zauna lafiya, a yi zamantakewa mai kyau. Na gode. Ku yi liking wannan bidiyo, sannan kuma ku danna jan akwati subscribe, da kuma kararrawa a gefe, ku sharing ɗin shi da abokanai a social media, ku ilmantar da wasu. Na gode. Ku ci gaba da dawowa, ku ci gaba da kallon Ilimi TV. Ni ne naku Bakari SM.